Kamar yadda kun sani ina muku bayani kullum yau da gobe babu wani. Shine ina son ku gane a koda yaushe, kuma ina sanar da ku koda yaushe. Kun san abubuwan zamani komai yana canza. Kuna samun mu akan YouTube, akan harkar connection, Instagram, WhatsApp da kuma sauransu, Facebook duk kuna samun mu akan hotuna kuma labarai. To yana da kyau masoya, ana gaida ku 100% ko kuma a harkar mu na waƙoƙi za ku iya samun mu audio ko kuma video. To yayi kyau sosai, ina muku kowa fatan alkhairi kamar yadda kun sani a koda yaushe. Shine aka ce mutum arziki ba shi yake fita ba ya gaishe shi da kanshi, mutane yake fidda. To yayi kyau, na gode sosai, ina muku fatan alkhairi da kyau gayu. A sha duniya yana da kyau ko.